Anas ko Anas ɗin baya nan ne wai to ka fito za mu je gona. Ka shirya mu je gona, ka ji abin da na gaya ma ko? Gaskiya na gaji da zuwa gonan ne. Ka gaji da zuwa gona, wa'innan yaran kana so su taso su nemi halin ka ko? Kake ka kanka fa yaran kana jin dan gidan malam dan kunya ya ture ma kunni ko? To wallahi ka shiga hankalinka. Ka ji abin da na gaya ma? Ku ce ka ba ni kuɗi ka shiga. Sai dan baba. Maza ya gani? Aka yi da aiki dan baba. Aka yi da huta. Hanyar nan jiya. Daga da nasi. Shi ne na ce dan. Maza ya garin. Sai dan baba. Aka yi ne maza. A garin. Wallahi. Huta. Kai zo nan. Ina kake? Ita mahaifinka ne. Wato duk abin da nake so shi kake kyama ko? Wato kai ba za ka zama da nake gaya ba kenan ko? Ina maka magana? Na ce baka ji ne ina maka magana? Za ka tsira ba. Yanzu nan ka shirya ka zo mu tafi gona yanzu nan. Ka taɓa da gaya mako? Sannan ka ce min ka gaji. To kai maza maza ka shirya ka zo mu tafi. Ko in ci ma mutunci. Ko wallahi na gaji fa na cewa kuma ba. Ka zo mu tafi gona yanzu nan. Ka taɓa da gaya mako? Sannan ka ce min ka gaji. To kai maza maza ka shirya ka zo mu tafi. Ko in ci ma mutunci. Ni ko wallahi na gaji fa na cewa kuma ba. Lafiya wai ina yaron nan ne ya shiga haka. Oh Ubangiji ka bani lafiya. Allah mai iko ka haifi yaro ba ka haifi halin shi ba. Yanzu yaron nan da asan halin da nake ciki da bai yin min haka ba. Allah mai iko. An ce bai da lafiya. Salamu alaikum. Alaikum salam. An lafiya Alhaji. Malam Ibrahim, Malam Mustapha kuna a gida? Alhaji a jiki. Lafiya lau. Ya kwana biyu. Allah alhamdulillah. Ya Alhaji baya goyon marayu. Alhaji wannan karkara naka na ga yabanya ta yi kyau ko Alhaji? Yabanya alhamdulillah. Alhaji. Kai ne taimako. Kara lafiya. Sosai sosai. Kara ma lafiya. Ka shirya ƴaƴa da zira. Allah ya kara ma albarka. Allah ya muku albarka. Allah bar zumunci. Allah ya bar zumunci a gama lafiya. Albarkacin zira'a. Alhaji wai duk wannan wai karkaran duk gonan nan da nake ga din naka ne Alhaji. To kai Malam Ibrahim abin da ka riga ka san baki daya ka fara riga ka sanya yake. Taki yanzu wai taki a garin Najeriya har ya kai naira 15,000 ka ji tsiya. Ya ba sai da kuri. Da matsala. addu'a. Gaskiya da matsala. Sai fa mun miƙe da du'a. Kwarai kuwa. Salloli da istighfari a dinga yawaita yi. Kuma haka ba za a samu matsala ba. Da ko matsiyatan nan sun dame mu a gari. Suwa ne? Wani yake da lafin Alhaji? Kai wayannan mutane duk da masifa. Ban ma faɗan ma wani abu Alhaji. Wai mutumin kamalan Garba. Wani abu ya samu shi. Ai sun zo sun tafi da shi da matan shi. Inna lillahi. ai na ɗauka ma ka ji labari. Ai ban ji labari ba. To Allah ya bayyana shi. Malam Tanko ma Allah ya ya bayyana shi. yi daga wurin ta'aziya ya zo ya ce mana ya zo gaisuwa ya ce mana baka jin daɗi Allah ya ya ce bayyana bari zo shi. kai ba mu gaishe Ka san abin da nake tunani? Abin nan ba. Mu halayen mu ne mu ke jin abin nan. Gaskiya. Wai ka ji ba a Malam Tanko na can tudun kusa. Nan na gane shi. Na ce mishi ya zo akwai yaki guda 3 a matsayin shi na amini na. Gaskiya. Ba sai ya je ya turo min dan gidan Malam Zalkibula ba. Zirkibulu ana ka san menene? A ina ana ka san wai ana zargin zirki infoma ne Alhaji. Yawwa. Ya shiga ciki. Zargin da ake yi kenan. Inna lillahi. Addu'a ne Allah ya wallahi. kare mu ku dinga du'a. Saboda addu'a usaibul mu'min. Ka biyo gona ya ce ba zai je ba sai ka je Sai ya je me? Ko? sai kuma ya je. Ba ku zo nan. San baka lafiya Alhaji. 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 Kaga abin da ake gudu ko? Kun gani ko? Alhaji. Faruku zo nan. Inda zai je.
ba zai je ba in dai gona ne ba zai. Ina jin magana fa. Ina Faruku ne. Faruku Faruku zo. Ya hankali alhaji. Ya banka dan Faruku. Ya hankali alhaji. Ya Faruku ne. Faruku. Ya ina kusa da kai alhaji. Faruku yawa ya ga manka. Ayye lallai wata kamanta abin da kai ina magana kana